Yawa baby da Allah dan da mu wani. To ka zo kusa ka gaya mata ko menene baby. Yawa baby. Kana jinka? Kana jinka? Wai na ce kana da labarin ƙungiyar nan na Zarmayot masu haɗa kan zabarma da 'yan kasuwa. To ta samu labarin sai a BBC. Zarmayot wanda take hada kan dan kasuwa da zabarma. Ai wannan kungiya da kina gani Allah mutanen kirki ne. Ina son ka sa hannun jarin ka ciki saboda su ma zan hada kan zabarma da 'yan kasuwa. Ai ban ma ga muku ba. Ai yalla bai baka ji labarin wannan kungiya na Zarmayot Progressive Connect ba wanda ke hada kan 'yan kasuwa da zabarmawa. Zarma Yalla ya kamata a ce kai ma ka je ka zuba hannun jari wajen nan ko kuma ka je ka kai naka gudunmuwa na koda shawara ne domin kungiyar nan an ce ana kawo ci gaba sosai da sosai magana hajiya. Ke kara gaya mata sunan kungiya Zarmayot Progressive Connect. Shine sunan kungiya. Dole ta je ta sa hannun jarinta. Albarkacin wannan magana da kin gaya mata Idi. Amalaki ba ta 100. Ina godiya nan kare. Ina godiya nan. Kai hakuri albarkacin wannan kungiya. Ina godiya. Ka koma gida sai koma gida. Sai na dawo.